Karuwa TV. Ta masu sauraro, Firiti ce ta zo muku da wani ƙayataccen littafi mai suna Hajiya Gwale. Ka gani malam ina zaka je bayan ban gamsu ba. Rike wandonsa yake yana ƙoƙarin saka cewa yi ke wallahi Karimi kin fiye jaraban tsiya. Ba ki ga kira na ake yi bane dan Allah ki bari na tafi. Muna da taro mai muhimmanci. Dirawa ta daga gadon ta tsaya gaban shi tare da rike wankwasanta sai jijjiga manya-manyan bobs ɗin da take yi. Ta fara cikin masifa ta ce wallahi na gaji da wannan auren haba. Kai ga abinka baya kai min cin ciki kuma baka bari na kawo ba ƙarshen zancen ma na gaya maka baka iya cin durin mace ba. Ruwan shi da ya ƙara ne ya katse ta cikin sauri ya saka wandon shi tare da barin ɗakin. Jingina ta da bangon ɗakin ta lumshe idanuwanta. Cikin takaici da bakin ciki ta bude su jin ana sallama ba tare da sutura a jikinta ba ta fita waje. Ai da gudu ya koma yana dafe zuce shi kai taho dan Allah riya kofar yayi yana lekenta tare da lumshe ido ganin manya-manyan komai nata cikakke cikin sassarfa ta jawo shi tare da rufe kofar tura shi ta saman kujera mai cin mutum uku ya tafi daga jam sai wala idanuwa yake zip din wandon shi ta ja tare da fitowa da honey je din shi wow yaro kana da kaya tubarkalla ga saman pink ta ga alama zai sha kaya sai zara idanuwa kawai yake yi ina binta da shi a bakinta ta tura tana bashi wani irin shokin wayyo Allah kaya na za ta cinye wani irin zuƙo wanda ta yi ne ya sa shi mimmiƙewa yana nishi tare da yin ihu wayyo burana wai Hajiya karki janye ruwan duka wayyo tsotsa ki bar min na gobe wayyo za ta cinye dan yaro sai ihu yake yi yana mimmiƙewa ita dai Hajiya zuƙa take yi da kyau Hajiya ta nade shi take sosai tana shafa kan cire buran tai a bakinta a firgice ya bude idansa wayyo na daina jin daɗi da kika cire min zo ki ƙara sha min kar ka damu yaro duruna akwai ruwa zaka tsotsa min sannan yanda na maka so nake ka ci ni sosai kai min mugunci na fitar hankali ka danna harshenka wannan wawa mijin nawa bai iya komai ba ga honey je dinsa ba abin arziki ba kaman kaciyan yara zan maka barin naira handsome guy zaka ci Hajiya Karima kamar so kuwa ka ringa gida mata kai rigan shi ta cire masa tare da wandan shi hannun shi ta ja suka haura sama har ɗakin ta suka nufa saman gadonta ta tunkuɗa shi saman sa ta hau durin ta saka a bakin sa yayin da honey je din shi ta kai bakin ta duwawunta ta sama da shi ta dora shi a daidai fuskansa hannunsa ya sa ya rike su da kyau tare da budewa sosai ya antaya mata baki ciki wani irin shegiyar tsotsa yake mata muskutawa take sosai tana ƙara kama wani jedin shi caka harshensa yake cikin durinta wanda yake fitar da ruwa kamar teku kifa mata mari yayi a duwawun yana ƙara soka harshensa dago kanta ta yi tare da cewa daɗi wayyo wow cakatan ciki ka tsokalo min buga min mari yaro mai zamani zan ci ka yaro zan lashe ruwan samartakanka wai bari na juya karka cinye min duri ban ji miƙeƙiyar ba miƙewa ta yi tare da kifawa a samansa wani jedinsa ta danna da sauri Hajiya wai zilim suka shige ciki Hajiya ce ni karki rage wayo duri mai ainihin ruwa buga min malam shi kuma yana cewa Hajiya ki ci ne ki lashe har kaina Pam take buga mazaunanta a saman joystick din shi. Wayo ruwa daɗi cini sauka tai a saman shi tare da kifa duwawunta a cikin gado. Dago bombom ɗinta ta yi sama. Tanan da tare da cewa ɗan nan zo ka danna min bura. Tawo ka zuba min ƙwarewarka ka buga min gwatsu kar ka ji tausayina. Miƙewa yayi tare da tsayawa bayanta. Kama joystick din shi yayi ya antaya mata. Tare suka ce wow gidan daɗi buga mata gwatsu yake yana tattafar dorinta Hajiya wayyo Hajiya Gwale wai buɗe na ci daɗi wayyo buɗe Hajiya Gwale ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littafanmu da zarar mun ɗora duri ƙofar duniya kuma daga can kuke kun zo kun baje baki kuna bura uba Yihu yake yana cewa Hajiya zan gaya wa mamata ta bar ni a gidan nan na rinka kwana saboda daɗin durinki wallahi na ci yar aikin mu ba ta da daɗin ki mamata ta hana ni aure wai sai na ƙara karatu na fara aiki ashe gata ta me tun da gani na makale wayyo duniya buɗe min duka wayyo za ta cinye ga na faki kaina ga nonuwa na jijjiga damdam suna cike da ruwa wai Hajiya anya an taɓa su ma kuwa naga suna nan tamfatsa da su wayyo kice ni dan gata ne ni gata na samu Allah wacce yar aikin da na ci ta fiye ruwa da yawa mace kuma idan ta fiye ruwa ba ta daɗi oba kifa kan shi yayi saman nonanta yana goga a fuskan shi gefe guda kuwa yana buga mata
wutsiya a sukwane domin jinsa yake a duniyar sama yana yawo baya fatan sakkowa. Ka sha min nono, tsotsa min, zuƙo min mu ji daɗin tare, matsa min su da kyau ɗan albarka. Ai ka fi sakaran mijina, ka iya cin duri, wayyo Allah. Kai jin shi fa nake, amma ka sake bugawa da ƙarfi, ya taɓo min can cikin duri na, ban jin shi yadda ya kamata. Wai karka tausaya mu, buga kawai mu je zuwa ɗan samari. Nononta ɗaya ya danƙa tare da karkacewa ya buga mata matsanancin gwatsu. Matsa nonon yake yana jin taushi da santsi. Dago masa ta yi da kyau yana matsewa hannunsa, ta sa tana matsa bambam ɗinsa. Nishi ya yi tare da cewa karki bari na tafi Hajiya, na zo kenan, wayyo zan kawo, buɗe min na caccaka dole. Da ji daɗi ture shi ta yi ya kwanta tare da mimmiƙe ƙafafu. Karka damu, ban so ka kawo yanzu domin ban gamsu ba, so nake ka buga min matsanancin bugu zaka min, ya buga min sosai, kar ka ji tausayi na domin so nake na ji ka ɗan samari. Kama joystick ɗin shi ta yi tana shafawa a hankali, sama take da ƙasa da hannunta. Wayyo Hajiya, mama na ki bar ni da Hajiya, ta iya kashe mutum da daɗin durinta. Sha min irin na ɗazun, ki zuƙo ruwan sosai. Karkacewa ta yi tare da tura cikin bakinta. Tsotsansa ta fara yi kamar za ta cinye shi, wani irin nishi yake yi tare da ƙara zungura mata cikin bakinta. Tana tsotsa sosai. Daga baya ta cire ta daga cikin bakinta, hannu ta ɗaura saman kaciyar, tana mulmulawa bakinta ta saka saman yan biyunsa tana tsotsewa. Ai wani irin gantsarewa yana nishi. Wayyo Allah na, ni ya zan yi ne yau? Naji abin da ya fi komai daɗi. Wai ba ke fushi da duri, amma wallahi ban ji daɗi ba kai. Hajiya cinye ni duka, zuba min goho na ji naki salam, ki buɗa min sosai na yi yawo a durinki, kar ki ce na cire sai na cicciki ki da ruwa. Sauka ta yi tare da dafe jikin bango, ta tura mishi gogo. Da sauri ya sauka ya soma shafa duwawansa yana buga mata mari. Yatsansa ya tura cikin durinta yana caccaka mata. Rawa ta fara masa da duwawu. Wayyo kun ji ruwanki kuwa ga ɗumi ga daɗin shiga. Wai zan buga miki wutsiya sosai. Uba da duwawun na ta yi sosai, girgiza min uku. Da kyau wayyo Hajiya, komai ya ji a jikinki na more, zan da gargaji kaya sosai. Zara hannunsa ya yi tare da kama buransa yana gogawa a duwawunta. Karki damu, yanzu zan buga miki, zan yi pumping ɗinki da kyau, zan caccaki durinki na ware na buga miki wutsiyata. Ƙara ɗago min zinduman bambam ɗinki, ga su da kyau, ina tura ki girgiza zai fi armashi. Karki tsaya shiru, ki min rawa da su sosai, karka damu dan samari. Kai dai zuba min gwatsu mai kyau, zan buɗe maka sosai, buga min wutsiya kawai. Kama buran yayi ya fara gogawa a ruwan kofar durinta. An taya min, shiga dan Allah, a matsa nake, ka min matsanancin arniyan bugu, ka buga da kyau, karka ji komai, zan gware maka kofar durina, ka makale ne, ka riƙe waist ɗina fa sosai, ka buga min mari a duwawuna, zan fi jin daɗi. A hankali ya soma luma mata wutsiya. Wani irin nishi ta yi tana jin daɗi nake ji. Yana gama shiga ya fara buga mata gwatsu, ruwa ya fara bashi nasa salon. Rawa ta fara yi da duwawunta, tana ƙara tura masa tare da muskutawa, tana jujjuya buransa na ratsa ta, har limshe ido take yi tana cewa ce ni buga mu, wayyo duri na daɗi nake ji. Buran ɗan samari na shigarta yana ratsa jikinta. Kafiya daɗi ga zaƙi, wayyo buga sosai, buga. Gwatsu yake mata sosai. To masu sauraro, a nan na kawo muku ƙarshen wannan labarin mai suna Hajiya Gwale. Domin samun ƙayyadattun mu, za ku iya sashen channel ɗinmu da ke kan YouTube na Karuwa TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin mu da zarar mun ɗora. Tashar mu ta Karuwa TV. To masu sauraro,